Akwai wani muhimmin sirri da ba kowa ya san shi ba wanda Google suke da shi. Wannan wani sirri ne da ake kira Google Lens wanda zai baka dama ka iya snapping duk abin da kake so kuma ya koma maka rubutu. Wanda zai baka dama ka iya kwafo wannan rubutun kuma ka je ka ɗora shi a inda kake so. Misali a WPS ko makamancin haka. Wannan sirri ne wanda na tabbata za ku ji daɗin shi a cikin wannan bidiyon idan kuka gani har ƙarshe. Yanzu misali idan na ɗauki kwalin wannan mic ɗin, zan iya snapping ɗin wannan hoton wannan wayar, yayin da na yi snapping ɗin hoton nan wannan wayar, kai tsaye zai gaya min sunan wayar wane kamfani ce da makamantansu. In na yi snapping ɗin wannan mic ɗin, Google Lens zai gaya min wane kalan mic ne da dukkan bayanansa. Wannan abu ne wanda ba kowa, sirri ne wanda ba kowa ya san shi ba. Shi yasa na ce bari in kawo muku nan gurin. Da haka ku danna alamar subscribe domin samun bidiyoyi makamantan waɗannan. Sannan ku yi liking bidiyon domin a yi pushing ɗinsa. Da haka kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yadda za mu yi amfani da Google Lens. To kamar yadda kuke gani, da fari za ku fara zuwa Chrome na kan wayar ku. So in kuka shiga Chrome sai ku yi searching Google Lens. Google Lens sai ku yi searching. So kamar yadda kuke gani gashi nan a farko, so shi za ku zo ku shiga. So akwai application, akwai kuma inda za ka iya yi direct. So idan application ne sai ka sa get the app, sai ka sauke shi a wayarka don ya ma sauƙin shiga. Idan kuma ta nan ɗin ne sai ka zo ka shiga nan gurin. So sai ka zo nan try lens, sai ka danna try lens. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana processing. So kamar yadda kuke gani gashi nan shine daga nan gurin, ga wannan alamar nan ta camera, sai ku danna. So kuna dannawa gashi nan za ku ga ya kawo muku. To yanzu wannan kun ga takarda ce a gabana ko? To bari in danna alamar scanning ɗin nan, za ku ga alamar scanning. So ina dannawa duka zai kwafo min ita, duk rubutun nan zai kwafo shi. Kun gan shi nan yayi makin ɗin shi. So yanzu makin ɗin nan da yayi, idan ina son translation ga wajen translate nan, zai nuna muku translate daga nan. Za ku iya translating direct abin da ku iya kwafo muku. In kuma kuna so ku kwafo abin gaba ɗaya, to kawai kuna tashi sai ku zo sai ku yi selecting text, sai ku yi copying duka komai da komai haka. Kawai sai ku kwafo shi, shikenan kun kwafo rubutun. To da kun zo wajejen WPS ɗinku ko WhatsApp ko WPS ko kuma menene dai inda ake ɗora text, to za ku iya zuwa sai ku yi pasting nashi a gurin. So bari mu je WPS. Tana ina ne? Ta kun ganta nan? To sai mu shige ta. Me add new sabon document ko? Sai mu zo create, sai mu zo doc ɗin nan, sai mu plus, mu danna plus sign don me add new document ko? So gashi na kamar da kuke gani. To da ka zo nan gurin sai ka danne dan ya baka damar pasting. Kana pasting zaka ga rubutun kun gan shi gaba ɗaya ya bayyana. So wannan ita ce hanyar da ake bi wajen ka kwafo duk abin da yake, duk wani rubutu zaka kwafo shi kai tsaye ba sai ka sha wahala ba. Haka na gaya muku, idan wani abu kake so ya nuna maka, da ka yi snapping abin zai gaya maka sunansa. To wannan ita ce fasahar Google Lens wadda ba kowa ne ya san tana amfani ba. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku like bidiyon, sannan idan kuna da tambaya za ku iya rubuta mana a comment section. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.